To madalla masu sauraro ko ce da abokan aiki sannan ku da kokari mu bayo za mu dora ga kayan daɗin mu nan Abdulhadi ya kama na shayi ga abubuwa dai kala mu ma za mu ci daɗin nan. Ko ba ki ci bake? Don ci mana. Ita wace ba kosiya? Ita da ta gama bani labarin gashi ita. Aiko muka zagaya sai ya ce tsaye in je in dawo ai kafin ma ya kai ma kofa da ke gidan kofa biyu ne akwai ta baya akwai ta na kafin ya kai inda muke saurin zuwa gidanta ta baya kenan aini har na je ma ya biyo da gudu muna zuwa sai na ji kafin mu karasa na ji tana cewa ya shige ramin can sai na yo baya jikina ya bani miciji ne aiko yana zuwa ya doshi gurin sai ya ce nan ya shiga ta ce sai ta ce kaga ɗaya na kashe. Ta kashe? A to ta fi ki jajircewa. Lalle na harka ta ku. Kaga ɗaya na kashe. Sai da ya ce in gwaye ki dama kafin ma ya dawo na ce ban yata aiko ya bani. Na cire dan kwali na goya ta na ce ko ma abun gudu zai tashi ni dai na riga na goya yata. Wai ta gaya min ta ce suna kashe 5 ko guda 8 waye aike ni dan a lokacin har ta bani labari ta ce wata shekara 2 da suka wuce baya. Abu ya dame su sai ai ta cinye musu awaki ba su san ko meye ba kawai sai mazajen unguwa suka taru suka yi mitin suka ce sai sun ga menene yake cinye musu awakin su shikenan sai suka je suka hau bishiyoyi da ke garin suna da bishiya sai suka hau bishiyoyi suka tsatsaya da daddare kenan da daddare suke jira su ga ko me suka samu irin yama abin nan me ake ce mai kwari da baka yawwa na harbi sai suka sassame shi suka rirriƙe hannunsa suka ce ko me sai sun yanka shi kawai sai sun kashe shi kawai can wajen dare yayi sosai sai suka ga wata katuwar mesa tana murginowa duk ba rana take ban labari tana murginowa tana tafiya tana murginowa kawai sai ta shiga gidan farko daga inda ta fito kenan gida na farko tana shiga kawai sai suka ga hadiya ma take yi kawai sai dai ta hadiya abu shikenan a gurin gidan nan da ta shiga ta fito daga gidan ta juyo haka za ta shiga wani gida dama ajiye mata ma dabbobi suka yi don saboda suna so su kama kome kawai suka yi ta harbinta a gurin da suka kashe ta bani labari ta ce sai da suka yi drum 2 da naman ta drum ita mesa drum 2 ba a rage miki raguwa da baki ka je garin ke sai mesa ce drum 2 wallahi ni dai a ranar tun da Allah ya halicce ni ban taba jin tsoro irin na ranar nan ta bani labari fa a ranar ta bani labari sai da aka yi drum 2 na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta ce sai gashi mutanen da suke tunani a ce ba a ga wannan ba sai suke tunanin ma duk ita ma take haɗiyan mutane to ijan to yanzu dan Allah mutumin da ya haɗi tinkiya kin san irin dabbobin su kuwa garin irin masu wannan manya-manyan kunnan nan ne amma kin ga mesa ce take shigo haɗiya take yi a yadda ta bani labari girman ta ya kai girman inna lillahi ni na dauka kawai sai a irin tatsuniya ake faɗa to ai mu wannan mun rasa gane tatsuniya ci muke ciki ko kuma littafi ni na dauka wallahi irin wannan da za a ce ta yi girman kaza ta yi me ni na dauka kawai dai ana faɗa ne irin dan a isar da wani sako ni ma dai da ta gaya min dai abin da yasa na tsorace saboda ranar ina cikin tsoro kuma jikina ya bani za a iya yin haka sai a samu don wannan garin nasu babu abin da ba za a samu a garin wallahi in kina jin ƙauyen gaske to wannan garin ne kuma girman shi sai ya baki mamaki bishiya tun da Allah ya halicce ni ban taba ganin bishiyoyi masu tsayi ba irin a garin nan kin san tafasa da take fito mana anan ai dai kin ga iya girman ta ba ta yin wannan bencin karshen dai tsawon ta kenan misali zaka ringa hango mutum yana ciki ko to wallahi su tafasassu kin ga dai tsayi na masha Allah wallahi in na shiga ba za a ganna ba za a kin rufe shigewa zan yi kawai ciki shigewa zan to haka suke to kin ga ko ai komai ma me aka ce Allah na tuba zai iya yiwuwa wato suna su komai dogaye suka zo da bargina ai ba iya dogaye ba su kansu mutanen gari in kika gansu sai kin ƙara kallon su to ko ke ma can kika lata ne daga kin murgino haka ni da ma can haka Allah ya halice ni wani sani ko zama a garin ne yasa ke ma kin abincin yaushe ma hankali ya kwanta a garin da har ma zan samu nutsuwa da zan yi wani kiba a garin nan Khadija haka an gaya miki muna kan labari kawai sai ya ji sai muka ji yana zuwa sai ta ce ai na kashe guda ɗaya
kin gashe guda ɗaya kawai sai ya je yana zuwa wajen ramin da ta nuna ya shiga sai kawai ya leko yana leƙwa shi kuma sai ya sa wani abu sai ya ruko shi wani abu ne dama ko dan kashe macijin dama suka yi abin ita ce ta ɗauko mai matar kai kuma da wannan abin haka abin yake mai wani baki kawai sai rike sai ya janyo shi sai suka kashe shi ba an kashe biyu ba shi macijin ita babba ne amma ita ta kashe daya a'a ba babba bane ba dai dan misali da ya dan matashi koya to ai shi ne da matashi da tsoho ai ga wata murgineriya mesa da kika murgino mana ita ba ga shi ita yadda ta gashi sai gara barka tabbayar da yanayi wallahi shi ma dai to kin ga misali dai hannun yaro ba mai kiba ba to zai yi yawa zai yi kaman kaurin hannun da lafi kin ga mutane cewa ni ba mai kiba zai yi kaman kaurin hannunki to an bani labari an cika drum ba dole ba in ce wannan dan mitsitsi ne gaskiya ai kuwa in gaya miki sai muka sai shi ma ya kashe wani sai ta ce aje a ɗauko sai ta aiki yaron ta ce maza ya ɗauko taya sai ya ɗauko taya ta zo ta zuba su menene sai ta kunna wuta a cikin ɗakin irin sabon gini suke yi haka sai ta kunna wuta a cikin gurin sai ta ɗauki wannan macijin guda biyu ni dai ina daga waje fa na ki shigowa sai ta ɗauke su sai ta jefa su a cikin wutan nan sai ta ce wai haka suke yi duk shekara in suka kashe sai su kona to in suka kona wasu ba sa sake zuwa wai suna jin ƙaurin ƴan uwansu ta ce ba za su sake zuwa ba ni dai a gurin muka yi musu sallama ni dai daga waje ma na ce mata Allah ya kiyaye ta ce ki shigo mana ba komai fa na ce wallahi ba zan shigo ba ai kuma yana zuwa ya ce to mu je na ce in je ina na ce ai wallahi yau ba zan kwana a unguwan nan ba har rantsuwa kike na ce ka san Allah na ce wallahi in zan tafi Kano a kafa wallahi ba zan je unguwan nan ba ba zan kwana a gidan nan ba ai kuwa in gaya miki haka dama yarinya ta tana bayana na ce ta muka kama hanya na ɗauki hanya dama yarinya ta tana bayana na ce to ni yau ko a ƙafa ne sai na tafi garin ma gaba ɗaya ba zan ƙara kwana a cikin shi ba aiko na miƙe hanya yana tunanin ko zan dawo aitin da ina jin tsoro gashi gari yayi duhu waye ga gurin kaza da kaza aiko na kama hanya ya gade da gaske nake sai ya ce to bari ya kai ni wani gida in je in kwana a can sai ya kai ni gidan wani abokin shi sai na kwana washe gari da safe sai ya zo da ya zo sai muka dawo gida muka zo na girki a wannan gidan wannan gidan na girki na ce to ni fa gaskiya yau tafiya za Kano na ce ni na ma gama zaman garin nan dan ba zan zauna ba ina zaune na baro ƴan uwana in zo kawai in tarar da ajali na a garin nan na ce gaskiya tafiya ta zai yi sai ya ce to shikenan bari yayi wa mai gidansa waya sai yayi mai waya kaza da kaza me ya faru ai wallahi yar taka ce waye ya ce to shikenan ya kawo ni in dauko duk wani abu da na san zan yi amfani da shi in dauko shi in taho in zo ya kawo ni in dan yi kwana biyu in ya so in na daina jin tsoron sai a maida ni ya ce to shikenan a lokacin sai na karbi waya a hannun shi sai na ce ni dai gaskiya ni ba zan iya dawowa ma in ci gaba da zama a gidan nan ba ni kawai ka ba mu gurin da za mu zauna a gidanka kaga gidanka akwai jama'a shikenan sai ya ce to ba komai tunda har na faɗa da baki na ai ba komai sai mu zo gidan shi ba a rasa guri za mu samu wajen da za mu zauna ya ce to shikenan na yi masa godiya na tashi na juye abincin ma da nai ba mu ci ba na samu na juye shi a cikin flax na ɗauki duk wani abu da na san zan ɗauka na ce sauran kayan ya zo ya kwasan mana shi kuma ya ɗauki ya ɗauki kwanan ni kuma na ɗauki wasu daga cikin kayan muka rufe ɗakin muka tafi muna zuwa kafin mu je har ya sa an gyara mana ɗakin da za mu zauna ya ce gashi nan mu shiga mu zauna ai kuwa muka shiga muka zauna ashe shi dama so yake yi ya ji mun ce za mu dawo gidan shi da zama to kuma ni ban taba faɗa ba tunda ni ce mai zama ban faɗa na ce ina so in zauna ba to ashe shi akwai wata dama da yake so ya yi amfani da ita a wannan dawowa gidan nashi da za mu zauna shi mai gidan ya ce to shi kenan to da na dawo gidan nan da zama kwana na 3 akwai 'yan mata a gidan haka sai muka saba da su sai suka ce zan na koya musu karatun Hausa sannan ina musu karatun Qur'ani sannan abubuwa irin in ina girki haka za su ce ai ba irin abincinsu bane ba suna so su ma su koya to za su ringa zuwa suna ganin yanda nake yi
kwana na 3 na ce su bari sai na zama normal na saba da gidan in ya so sai mu fara. Kwana na 3 sai muka fara, sun zo muna zazzaune haka muna koya karatu. Mun yi karatun Qur'ani mun gama sai muke hira da Essa shi mai gidan da kanwan matar shi da wata kuma yar makota ce su 3 sai muke hira muna hira sai suke bani labari akwai wadda tafi su zama budurwa sosai a ciki. Sai take gaya min tace maman wance na ce na'am, wai ku a garin ku haka kuke yi? Na ce menene? Tace mu a garin nan suna da wata iriya al'ada, ta ce amma nan garin ne, ni ma a garin mu ba haka ake yi ba. Da na zo nan garin na ga ana yi, na ce me ya faru? Ta ce mu fa a garin nan ba a yin aure sai an samu ciki. To ta ce kuma Hausawa haka kuke yi? Na ce a'a, na ce ba haka muke yi ba. Sai nake ta ba su labari yanda ake yi. Sai ta ce ai su sai gaba ɗayan su suka ce ai su sun ɗauka yanda ake yi a garin su haka ake yi a nan a dugaruruwa. Na ce a'a ba haka ake yi ba, kowane gari. Na ce kuma kuna musulmai? Suka ce suna musulmai. Suke ta bani labari kala ai yanzu wannan sai ita yarinya mai gidan sai take ce min maman wance, ce na amto ai ko babanmu ba an gaya miki matan shi 4 ba? Na ce matan shi 4. To ai akwai mata guda 2 waɗanda suna jiran shi idan ya saki wata a cikin mata 4 nan za su aure shi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce kuma ɗaya ta yi yara guda 2, ɗaya ta yi yarinya guda 1. Su na wajen kenan da suke jira su shigo ba su ma shigo ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hankali na ya tashi. Na ce haka ake yi? Dama kuma a kwana 3 da muka yi a gidan na fuskanci wani abu. Idan asuba ta yi, ba dai asuba ba, tun da ka'ida asuba tana yi duk gidan zaki ga an tashi, gashi akwai ibada. Za mu tashi mu je masallaci mu yi sallah, tun da sallah gaba ɗaya kowace a masallaci ake yin ta. Za mu je masallaci mu yi sallah. Wajen maza daban na mata daban. Idan muka yi sallah za mu dawo, to haka za a koma bacci. Su ba sa ma bacci. Mu kuma gaskiya mun saba da safen nan sai mun yi bacci. To wallahi in muna bacci nan wai su duba su ga kofar ɗaki akwai takalmin namiji ko menene, ba ruwan su kawai. Sai dai kina tsaka da bacci zaki ji ana baban wance ko maman wance, ai amma riga an shigo miki ma cikin ɗaki. To kwanan mu 3 dai da ya ga an yi 1 an yi 2, ya ce to kafin ai na 3 kawai a haƙura da baccin safen nan a daina yi. Ya ce gaskiya saboda kuma wa'annan 'yan matan da na saba da su ne suke wannan abun, ko kuma ki ga an aiko yaro ya karɓi abu a guri na kawai sai dai su shigo, ko yara haka ba ruwansu. To ai kuwa in ga miki sai suke ban wannan labarin, suke ta gaya min waye. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ita yarinyar da ta tsarzancen sai take bani labari cewar wani ne ya zo wajenta ya ce yana santa. To ranar da ya fara zuwa, dama ya zo ya samu iyayenta ya yi magana. Ranar da aka ce zai zo gurinta suna zaune suna hira sai ya taɓa ta, ita kuma sai ta mare shi. Da ta mare shi ta ce kai ya ƙare mata haka. Sai je kai ƙara wajen marikiyarta. Ita dama ba 'yar gidan ba ce, kanwan matan mai gidan ce. Sai ya gaya mata aikin kin ji abin da ya faru. Sai ita kuma ta same ta yi ta mata faɗa har ta dake ta akan yanayin wani. Akan ta ce in baki yadda da namiji ba, ke kin isa ki aure, sai dai ki dawwama a cikin gidanku kina zaune. Sai ta ce ta ita kuka. Wallahi musulmai ne, in kika ji Qur'ani a bakinsa abin su ya baki mamaki. Wallahi na daɗe ina mamakin wannan al'amarin, har yanzu ma ban daina ba. Sai ta yi ta kuka yarinyar. Next time da ya sake zuwa sai haka ta kuma faruwa, ya riƙe mata hannu. Ita ma nan ma ta ƙara tsinka mai mari, ta ce ba ita ba shi, kai ya ƙara zuwa wajenta. Har ya rama a lokacin, ya ce dan yana son ta ba zai yi ba, duk zuwan da zai yi ta ringa marin shi. Sai ya je ya samu mai gidan, sai ya gaya masa. Da ya gaya masa sai ya aika aka kira ta. Yana zaune shi wanda ake neman auren, wanda ya zo neman auren nata, ya same ta ya ringa mata faɗa, har yake mata example da karan kansa. Ke ba kya gani na kaza da kaza da kaza, kazantar ma ba za ta faɗi ba. Suke ban labari, ni dai abin ya ishe ni. Na ce haka kuke yi? Ta ce haka suke yi. Dama ni tun da na je garin na ga akwai gyara. Sai sabon karatu. Saboda mata aure gandareriya, in baki labari, sai ta yi tafiya ta yi daga nan zuwa kwanar dalan nan naku.
in ga bakin titi can titin sharaɗa wallahi sai ta tafiya sama da nan gurin amma daga ita sai bes sai zani ba kaya ba ruwanta da wani mayafi ko ta sa rigan mata mutunci ta saka wallahi ba za su sa ba wallahi musulmai ne sai dai dama su zai yi wahala ki gansu ba dan kwali abinda ba su yadda da shi ba zama ba dan kwali dama Bahaushe ya ce ai da tsirarar kai gwara ta jiki to haka suke yi. Bahaushe ne ce ko yaran ne? Karin magana ne da ake yi ta ban dariya. Baki taba ji ba? Ban taba ji ba. A karin magana ce amma fa ta wawaye. Gaskiya sai dai kan ta wannan. Da tsirarar kai gwara ta jiki. To haka suke yi. Su ganki ma ba dan kwala abin aibu ne. Amma kuma da daura kirji sai a yi miki tafiya ta yi daga nan zuwa inda na gaya miki nan a baya. Za su je kasuwa su je ina ne a haka in aka ganki ma kina fama da hijabi ma kin zama abin kwatanci da kallo to akwai wata rijiya a gidan da safe za a yi ta zuwa ana ɗiban ruwa a yi ta ɗiban ruwa shi kuma sai ya je ya ɗebo mana to ashe nan ma mun janyo abin magana ba mu sani ba dole sai baban mai gidan sai ta samu ɗanta sai ta gaya mai ta ce ita wannan yarinyar yar gidan uban waye da ba za ta zo ta ɗibi ruwa da kanta ba sai mijinta za ta ringa sa aiki kin san su a ka'idar garin namiji sai dai kwanta yi ta bacci a garin an samu namiji zai wuni a gida wallahi kaga maza masu garaba ta wai namiji wuni zai yi a cikin gida ita kuma mace tana nan wata tun karfe 9 safe ko 8 ta gama abincin saidawa ta wuce kalubale wallahi al'azim abin ya bani mamaki karfe 8 wata karfe 7 wai kakki ce wai ma'aikatu suke tafiya su aiki ko daya talla ne kawai wata kuma za ta tafi ne ta je ta yi ta wanke a wajen masu sai da abinci da menene kala wata jiran shago wata menene haka dai kowa da abin da zai tafi amma ki ga mace a gida babu sai dai shi namiji wuni zai yi a gida yana bacci wuli zai yi a gida yana bacci ita kuma tana can wajen tallanta in ta saida dama in mai yin abincin ce idan ta yi za ta bar wa 'ya'yan wanda za su ci da rana kuma a cikinsa za su karya. To idan ta je wajen tallanta ta gama to za ta yi cefanen dare za ta zo shi kuma dama ya nika garin masara ya ajiye a cikin gida. Ita kuma za ta zo ta siyo komai da komai ta zo tana zuwa za ta ɗibi garin masarar nan ta yi tuwo. Ta yi miya da yake dama suna wata irin miya sai su yi ta sati ɗaya ma. Ita miya. An koyo ta ne? Ai da kin koya mana mu. To ai kuma har na je garin nan na da ban iya ci ba. Ita miya. Sati ɗaya ake ana ci. Sai ta yi sati ɗaya ba ta lalace ba. Ikon Allah ta kuɓewa sai su yi ta da yawa ba kuɓewa ba ce ba wani irin ganye ne suke da shi sai su yi da yawa kin gane kawai sai dai su tuka tuwansu dama already suna da jami'ar su mai su ganda da su waye wani kifi ya da gashin kyankyaso a jiki. Da Allah bar mana. Ya haƙuri da irin gashi. Kin san Allah wani kifi ne? Ban taba ganin shi ba. Amma na san ba kyankyaso bane ba an nuna min shi kifi ne amma halittarsa. Kin ga irin dogayen gashi na jikin kyankyaso? Har shi yake da shi a garin nan ma akwai shi na gan shi a garin nan. Na gan shi a gidan wata mata. Da na ji. Amma a can garin baki gani ba sai su haɗa nama kala-kala. A cikin miya. A cikin miya guda ɗaya to duk suna da wa'annan sai su yi da yawa. Kawai in sun tashi za su yi wannan tuwon ne. Wallahi abin ya bani mamaki sai ta kirawo ɗanta ta gaya masa. Ai dole idan ka zo gari ga su da karin magana an gaya miki. An ka zo gari ka ga me ake cewa mutanen garin da jela to kawai kai ma sai ka ɗaura. To yanda na zo na ga ana yi a gari ni ma haka zan yi don haka ka ta ƙara ganin mijina ya je ya ɗebo min ruwa. Sai dai in ringa fitowa ina ɗiba ruwa kamar yadda matan gidan mace 8 na zo na taron mai aure a cikin gidan suna yi ni ce ta 9. Banda marasa lafiyan gidan to ni ma sai dai in ringa yin haka. Mai gidan ya zo ya kirawo ni ya karanta sai ya buɗi baki ya gaya masa ya ce ita tana da matsala ba za ta iya wannan ɗiban ruwan ba ya ce sakamakon an taɓa mata operation. Ya ce yanzu ɗaga wa'annan abubuwan zai ba ta wahala ya ce amma tun da ni ne ba a so a gani a famfan ya ce to zan sami yara. Lokaci ya cin mana abokanan aiki gare ku.